أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ina yau ‘yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin, wato 08038957488, 08038957488 ko 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo, muna Najeriya, Kano State, kasuwar Tarauni. Idan ta jikin gidan Bello Mai Tama za ka biyo, idan ka miƙo ko kin miƙo wannan titin straight, a kowane store ana cire shi Lele store. Kusa da Lele store ɗin akwai wasu masu doya dankali. Muna zuwa nan gun, aka kira ɗaya daga cikin wannan lambobin, insha Allah za a zo a tarbe ku, a saurare ku, ku yi bayanin abin da ke damun ku, a baku magani, in kuma shawara ce a baku. Idan kuma ta Maiduguri za ku biyo, idan kuka miƙo titi, idan kuka shigo akwai titi wanda ya shigo kasuwar Tarauni, za ku tarar da wata plaza katuwa ana ce da ita Hamisu Abba Ismaila. Kuna gota ta akwai wani store ana ce da shi Marsa store. To jikin Marsa store tamu plaza tana nan, ana ce da ita Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Black Kosi Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku mana subscribing, sannan ku danna mana ƙaunar sanarwa, ku yi liking da sharing domin samun ƙayatun shirye-shirye mu masu albarka a wannan channel taku mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, a satin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wato illolin istimna'i. Mun kawo guda 10, baya ma mun kawo guda 100. Yanzu mun tsaya a illoli guda 110. Insha Allah za mu ci gaba da zaƙulo muku matsalolin da suka shafi wato masu aikata istimna'i, ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddata yana wannan aikata istimna'i, to ya ji, ya kiyaye, ya kuma nemi magani. Daina yin istimna'in ba shi zai sa ka samu lafiya ba, ko zai sa kin samu lafiya. Dole sai kin yi amfani da magani. Ga waɗanda kuma suke sha'awar yi, ga illolinsa, da haka a yi ƙoƙari a nisanta. Allah ya kare mu lafiya. Yan uwa masu albarka, a baya mun yi bayanai akan abin da ya shafi waɗannan illoli na istimna'i. Wato yana daga illar istimna'i na 111, wato shine mutumin da ya zamanto yana aikata istimna'i lokacin da ya daina wannan aikata istimna'i, to ko da ya zo ya yi aure, matar ba zai ji sha'awar matar ba kwata-kwata ba zai ji sha'awar wato kusanta iyalinsa ba. Idan ya daina wannan istimna'i, zai samu kamar wasu shekara ɗaya ko 'yan watanni haka baya aikata wannan istimna'in, to a tattare da ya fa samu matsala a tattare da al'aurarsa, ko ta samu matsala a tattare da al'aurarta, domin yana buɗe gaban mace. Gaskiya yan uwa, lalle sai an hankalta sosai, yana da illa sosai. To a lokacin da ya auren, sai ya ji kwata-kwata baya ragaba, baya sha'awar matarsa kwata-kwata. In kuma mace sai ta je kwata-kwata ba ta sha'awar namiji gabaki daya. Irin wannan, in ba Allah ya sa an fuskanci, an yi bincike ba, kuma an san meye, to sai ga an samu matsala. Shine me min jara'i ma asabahu min marasatil adati sariya, wato kwata-kwata baya jin sha'awar ya kusanci iyalinsa. Fa huwa yahtaju li ilajin nafsi litahzib gara'izuhu jinsiya. Da haka yayin da mutum ya tsinci kansa a wannan, to gaskiya abu na farko, ya tsaya ya yi tunani, ya je asibiti a duba shi. Duk da dai gaskiya a asibiti babu maganin wannan matsala. In ka je ma an auna ka, ba za a ga komai ba, illa dai kawai a ɗora ka a baka treatment na abin da ya shafi sanyi. Da haka kira ga wajibi ga matasanmu maza da mata, gaskiya su nisanci wannan istimna'i. Yana da illa ba ƙarama ba, illa ce babba.
sai na 112 wato hudusul ittihabatul bawliya. Duk mai aikata istimna yana daga illar istimna'i wato zai tsinci kansa ya samu wata matsala ta mafitsara mimma qad tuaddi ila fashil kulli. To duk lokacin da mutum ya samu wannan matsala ta fitsara to shine zai iya bayuwa ya zuwa mai raunin koda, ga kodan mutum ta yi rauni, kaji mutum an ce kodar ta dan tabo. Allah ya kiyaye. Sai na 13 wato hudusu sahibul adatu sirriya muddatu tawila. Wato duk mutumin da Allah ya tsinci kansa yana aikata istimna'i wato zai samu ya ɗauki tsawon lokaci yana aikata istimna'i. Misali anan shine mutumin da za ka samu wani shekara 3, shekara 2, shekara 1, shekara 5, 10 yana aikata wannan istimna'i. Yan uwa masu albarka, yana da illa in dai mutum ya riga ya yi tsawo yana aikata istimna'i, to wajibi ne a kansa dole sai ya ɗau tsawon lokaci na shan magani. Amma sai ga wasu in ka zo kai masa bayani akan gashi sai su ga kamar ai maganin za a daɗe ana sha. To shi ciwo tsawon ciwo kuma tsawon magani. Yauwa kamar yadda yi bayani ni muku bayani kuma yanzu ma zan ƙara yin bayani. Ni gaskiya karatu ne a harkar nan kuma na daɗe a harkar nan, da haka ba wai da ka nake harkokin nan ba. Dole za a tsaya a san me ya kamata a baka. Ba za a baka abin da ya zamanto cewa bayan kwana 2 ka ce ba haka. Kuma shi magani yana buƙatar juriya, yana buƙatar naci, yana buƙatar kuma ka karɓe shi da zuciya ɗaya. Kar ka je ka kashe kuɗaɗenka da yawa ko ki kashe kuɗaɗenki da yawa ki zo a ce maki ko a ce maka za ka sha magani na tsawon wata kaza. Mafi ƙaranci maganin istimna'i wata 3 ne zuwa wata 6. Wani ma idan cutar ta yi yawa sai mutum ya sha maganin shekara 1. Amma ya za a yi yau ko ciwon typhoid ne mutum ya same shi, babu yadda za a ce ana baka magani kwana 1, kwana 2, kwana 3 wai ka samu lafiya. A'a, dole za ka treatment kuma kana neman shawarwarin likitoci. Allah ya kiyaye. Wa qawla 3 shuhur wato kafin wata 3 bada'at wato ciwon zai fara yayin da mutum ya bar wannan aikata istimna'i da wata 3. Bi ma'ana yana istimna'i sai ya samu wata 3 bai yi ba, ya daina, ya samu wata 3 marabinsa da yi. To bada'at ala hazin alaman qurbu fatahatu shirji. To zai fuskanci wato a wannan kofar kaciyar tasa zai fara jin me kusa da kaciyarsa zai fara jin menene zafi. Farko abinda mai istimna'i zai fara fesin kenan yayin da ya bari. Wa asbaha al'alam, sai wannan ciwon wannan kofar azzakarin da take zafi wato za ta ci gaba da wannan menene yazharu, za ta bayyana ƙarra, za ta fito ga baki ɗaya yana jin wannan ciwo. Wa yazidu, kuma ciwon zai daɗo, ba wai raguwa zai ba, daina ba ita za ta sami ne ka samu lafiya ba. Da haka ina mamakin wasu in suka kira ka a waya suka ce to su sun tsinci kansu a wannan, amma duk abubuwan lissafa shi gaskiya ba sa ji waye. A'a, in dai mutum ya aikata wannan istimna'i ko da sau ɗaya ne, yan uwa masu albarka, sai fa ya haɗu da wannan matsalar. Ma'amma da satu adatu sirriya, tare da ya daina wannan adatu sirriya kuma ya dawo yana yi. Wa inda ma taraktaha, yayin da mutum ya bar wannan me istimna ya daina wasa da gaban nasa, taktafi tilkal ala. Yayin da ya daina wannan wasa mu'amala da gaban nasa, wasa da gaban nasa, to ciwon bayan kamar yadda na maku bayani a baya, ya dan fara ciwo kofa azzakarinsa, ana nan sai bayan wani ɗan lokaci ya zo kuma ya ci gaba da ciwon ya bayyana. To yayin da ya bari ya dawo kuma yana aikata wannan istimna'in, ina fatan an gane, to wannan ciwon zai dan buya kaɗan, ba wai dai na yi ba, gaba a hankali ciwon zai bayyana ga baki ɗaya, dan yana taɓa gangan jiki ga baki ɗaya. Uwa masu albarka, kamar ne bayani a baya, jinin mutum ma yana taɓa shi. Sai na 114 wato khutuwati ula fil ilaji, wato matakin farko a wajen magani, hiya tawaqqafu, lalle mutum ya tsaya ya daina wannan istimna'i, ya tuba zuwa Allah, sannan kuma ya nemi magani kuma ya addu'a. Walau tadrijiyan,
ko da a hankali ne kai, idan kana a sati kana yi sau biyu to ka yi ƙoƙari ka yi kamar sau ɗaya. Yawwa shine mataki na farko. Yawwa ko a wata kana yi kamar sau biyu to ka zo a wata da kai kamar sau ɗaya a hankali, kana istighfari, kana kuma neman shawarwarin waɗanda suka san ahalin abun. An marasa ta'ata sirriya a dangane da mamalar wato yin wannan istimna'i masturbation. Sai abin da ya shafi na 115 wato shu'ur bi alamin shadidi, yayin da mutum ya bar ya daina wannan istimna'in gabaki da to zai fara jin zafi mai tsanani a jikinsa. Wani lokacin mutum ya ɗauka kamar sabara ce, domin sabara tana sa jiki ya ɗau zafi ko sanyi haka. Da ka tambaya sai a ce ai sanyi ne ko zafi ne, ka taɗa maganin zafi wato sabara ko na sanyi. Fi mantiqatu sharji wato kusa da duburarsa zai rika jin ana kamar wani ana ɗan tsikara masa allura. Shine wani in mutum bai tsaya yayi wannan ba sai je ya ta shan maganin basir da sauransu. Natijatu li hudusi takhallus shadidi fi adlat sharji wato wayannan jijiyoyin ko wannan gaɓoɓin da suke kusa da al'auran namiji da kuma abin da ya shafi wato duburarsa, mutum zai rika jin wannan kofar kamar ana hura masa balan-balan. To duk wannan in dai ka taɓa yi, domin alamomin basir daban suke, alamomin sanyi daban suke, alamar wannan matsalar daban take, kuma duk suna muƙarana kusan da juna. Asna'u qazafu sa'il mani wato lokacin da mutum ya daina kuma ya zo ya dawo yana yin wannan istimna'i, to yayin da yake ya ci gaba da wannan istimna'i, lokacin da zai fitar da wannan mani zai rika jin wani zafi yana tsit a lokacin da yake kokarin ya fitar da wannan mani. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a wannan maudu'i mai albarka, wanda kuma alhamdulillahi mun gode wa Allah kuma muna jin daɗin tsarin da muke kai. Yana nufin wato yan uwa suna ba da haɗin kai, suna yin tambayoyi, ba sa jin kunya, domin la haya'u fi din. Kana da matsala, mutum ne ka zo neman taimako a wajensa, to ka bude ƙofofin hannayenka ka yi tambaya, kar ka ji kunya, kar ki ji kunya, domin in kin zauna da matsalar ki ko ka zauna da matsala la'araf ban sani ba, kin ga babu yadda za a yi ko babu yadda za a yi na iya ɗora ka akan maganin da za ka iya sulbin ɗin matsalarka. Da haka in an ji wata matsala a yi ƙoƙari a tambaya, a tuntuɓa, ga lambobi mun bada, in kuma zuwa ne kai tsaye a zo, muna nan inda muka bada nan, kuma insha Allah in hali ya bayu za mu ƙara bada lambar waya da kuma faɗa adres ɗin insha Allah. Kada a manta yan uwa masu albarka, a muna subscribing, a danna mana ƙarfin sanarwa, a yi liking da sharing domin yan uwa masu albarka su ƙaru. Yan uwa masu albarka, sharing ɗin yana da matuƙar amfani, liking yana da matuƙar amfani, ƙararrawa tana matuƙar amfani, sannan ku subscribing yana da matuƙar amfani. Yan uwa idan an samu kar a ɓoye, domin yan uwa da yawa wajen ƙasan nan da sauran ƙasashe da sauran state akwai mutane da yawa wanda suna tattare da wannan matsala, amma ba san ya za a yi su magance ta ba. Mutum yana jin abubuwa sainin na sanyi, istimna yana da sainin da yawa, yana da sainin abin da ya shafi na sanyi, na basir, na sainin wani lokacin na ma'olsa, wani lokacin sainin na abin da ya shafi kirji. Yana da matuƙar matsaloli da yawa, amma da yawa mutane ba sani ba kuma suna aikatawa. Muna samun cases, muna samun waya da yawa akan wannan matsala ta istimna'i, amma alhamdulillahi kuma da mun muku bayani don ku muke, kuma ba za mu gajiya ba insha Allah. Za mu rika ci gaba da bincike akan abin da ya shafi wannan insha Allah. Yan uwa masu albarka, kar a manta dai a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye a wannan channel ku mai suna Ash-Shifa'u min kulli da'in illa sam. Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, muna ƙara tallata muku wannan mashahurin magani wato matan kanawa. An gan shi magani yana da matuƙar amfani ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarce shi yana aikata wannan istimna'i ya zo kuma ya yi aure, to wannan maganin shi zai ƙara yin kwabarin ɗin matsalarsa bayan ya sha wannan maganin da muka haɗa masa abin da ya shafi wato na istimna'i. Bayan ya yi amfani da wannan maganin na istimna'i, to zai zo ya yi amfani da wannan magani guda 8 ne, 4 ƙasa 4 sama. An gan shi kuma sannan muna ba da sarinsa.
mun yi bayani a baya in ba ku manta ba abin da ya shafi wato illoli ko cutukan mazakuta, kuma mun kawo magungunan da za a haɗa wannan magani. To sakamakon wasu suna nesa, wasu ba san magungunan ba, saboda magunguna ne waɗanda ƙur'ani a harshen annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan su, gaskiya su ne muka haɗa wannan magani. Babu side effect, magani ne mai kyau, magani yana matuƙar tasiri abin da ya shafi wannan matsala ta mazakuta, kamar kankancewar gaba, kamar rashin ƙarancin maniyyi, kamar 'ya'yan marina za ga wani ɗaya ya fi ɗaya, kamar abin da ya shafi wato ƙaiƙayin can cikin azzakar namiji, kamar matsalar jijiyoyin azzakar namiji. Mutumin da yake istimna'i in yayi amfani da wannan zai taimaka masa, baya amfani da wannan maganin da muke haɗa na istimna'i. Yawa shi wannan ba zai maka maganin istimna'i kai tsaye ba, a'a, matsalolin da istimna'i ya haddasa maka idan kana da aure, kamar rashin ƙarfi, kamar saurin kawowa da wuri, da dai sauran matsaloli na azzakari, insha Allah ka yi amfani da wannan, za ka ji daɗinsa sosai ɗan uwa mai albarka. Matasa samari ba sa amfani da wannan, kuma mata ba sa amfani da wannan, sai namijin da yake da aure shi zai yi amfani da wannan. Kuma shi ma hanya biyu ce, ko da baka da wannan, baka taɓa aikata wannan istimna'i ba, in kai amfani da shi zai taimake ka sosai abin da ya shafi sanyi, basir, ƙarfin maza. Idan kuma ka taɓa aikata istimna'i, to faɗuwa ta zo daidai da zama. ɗan uwa mai albarka, ka nemi wannan, ƙara da wannan insha Allah. Sannan kuma ga waɗanda suka karɓi magungunan, saboda wannan magani bai daɗe da haɗa shi ba, ga baki ɗaya ko wata ɗaya bai yi ba, da haka yawanci maganin da muke bada yanzu abin da ya shafi istimna'i, in dai mutum na da aure muna haɗa masa da wannan. Ga yadda cikin sa yake, an gan shi, ga cokali cikin wannan ɗaya za ka ɗiba, kuma maganin na sati ɗaya ne, amma yana haura sati. Za ka ɗibi wannan cikinsa ɗaya, sai ka samu ɗan ƙaramin kofi kamar wannan, akwai wani ɗan kofin zuma ɗan ƙarami haka, to za ka zuba shi a ciki, sai ya garwaya. Idan ya garwaya sai ka bar shi ya ɗan sami sakan 2 ko 3, sai kana kurɓarsa kamar shayi. So ɗaya da daddare kawai za a sha bayan ka ci abincin dare, har tsawon sati ɗaya. Wannan magani yana matuƙar tasiri duk wata matsala ta shafi mara, matsalar mara shine a cikin wannan kwanan. Matsalar dai mara insha Allah za a yi rabu da ita ga baki ɗaya da izinin Allah. Yan uwa masu albarka, kuma wannan magani muna bada sarinsa ga wanda yake bukata, kuma za mu iya kai maka kayanka duk inda kake. A nan ɗin kake, a Kano State kake, a wani state kake, za mu iya kai maka. Sannan kuma in a wata ƙasa kake, za mu iya tura maka shi ko a jirgi ko a mota bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma wannan magani da sauran wasu magunguna, ana samun waɗannan magungunan a gurare guda biyu. A nan Hadejia Road, a nan Kwana Kotu, akwai wani shago Islamic Chemist, ana cire shi Darul Ansar. In ka je insha Allah za a samu wannan magani, insha Allah za a same shi a cikin farashi mai sauƙi. An gan shi, ga adres ɗinmu nan, ga lambar wayar mu nan, an gan shi, ga kuma magungunan amfanin da yake yi, an fahimta. Da sauran wasu magunguna duk za ku samu a wajen su insha Allah. Ko kuma ku zo muna, ko kuma ku je nan kasuwar 'yan kaba, Kwana Kasuwa, titi mai kwalta. In kun shiga ciki kaɗan, akwai wata plaza ta ana ce da Sharu Plaza. A nan akwai shago, ana ce da shagon Islamic Chemist. Sunan mai shagon ana ce shi ɗan mama, wato sunansa Shafi'u ɗan mama. In an je na shi ma insha Allah za a samu wasu kayayyaki da suka shafi namu a gurin izinin ta'ala. Don wa masu albarka, wannan wuraren guda biyu kaɗai ake bada, saboda ba ko ina ake bada ba. Kayayyakin mu gaskiya ba za a same su kasuwanni ba, wasu Sabon Gari ko su Kurmi, gaskiya ba lallai bane a samu, saboda ba ma sakin kayan mu ko ina gaskiya. Ba kuma komai bane illa kawai yanayi ne na harka ta ce ta kasuwa. Dole in ka haɗa kayanka, dole za ka san yaya za ka yi ka wannan. Amma masha Allah, insha Allah nan gaba za mu ci gaba da kaiwa koma ina. Amma dai wannan guraren guda biyu da muka muku bayani, a nan kaɗai za a samu. Sai kuma inda cibiyar mu take, a nan kasuwar Tarauni, a nan Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan kusa da Laila Store, jikin Marsa Store. Insha Allah ka zo ku bi mu ta wayannan lambobin, wato 080
38 95 74 88 ko kuma 090 62 17 6153. kuma za ku iya yi mana magana ta WhatsApp kowace namba ɗaya daga cikin wannan nambobin da muka ba guda biyu. Za ku yi mana magana ta WhatsApp kuma za mu saurare ku. Idan tambaya ce ku yi tambaya mu ba ku amsa daidai da abin da muka fahimta a tambayar ku. Idan kuma ƙarin bayani duk za mu yi insha Allah. Kuma da Allah idan wasu za su kira baka ɗaga ba, wani lokacin kana uzuri ko sallah ko kuma mutane sun maka yawa ko kuma a'a tana salin, tun ɗan adam ajizi ne, da Allah a yi haƙuri. Kar a ga kawai ba ɗauka ba, mu ba ma wulaƙanci. Mu mutane ne masu jama'a, ko mutane wanda masu karamci, ko mutane masu haba-haba da mutane. Saboda duk mutumin da ya zamanto cewa duk karatun da muka yi ba inda aka ce ka ci zarafin mara lafiya ko kuma aka katsa matsawa, kuma a'a ka masa bayani na fahimta. Ko da ka san wannan lalura tashi, a'a lalura ce mai wahala, to ka kwantar masa da hankali, shine zai san cewa lalle ya zo inda ilimin addini yake. Da haka yan uwanmu musulmai da wadda ma ba musulmai duk muna cin karo da su, muna ba su kuma magunguna, kuma alhamdulillah ala kulli hal ana samun abin da ake so. Yawwa, duk da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa man qala ana falaysa huwa. Wannan yan uwa a takaice wannan shine karshen abin da zamu tattauna a kansa kenan. Kamar kullum kuma ko da yaushe sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai suna Ash-Shifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa kar a manta a mana subscribing, a danna mana karuwar sanarwa, a yi liking da sharing. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.